ku kuma masu gaba da alkur'ani muna gargaɗin ku, kuma Allah yana gargaɗin ku. Masu sukan alkur'ani, masu ta'allati da alkur'ani, masu cewa qur'ani bai ishe su ba, Allah ke ce muku a walin yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Annabi Muhammadu bai ishe su bane, mun saukar musu da littafi ana karanta. Masa in qur'ani bai ishe ka ba, daga hannu ka cewa Allah bai ishe ka ba. Wannan tambaya ne Allah ya yi maka, wannan tambaya ne Allah. Don haka muna gargaɗin ku, kar ku daina taɓa qur'ani. Taba qur'ani ya kawo bala'ukan nan, ku daina taba qur'ani, ku daina izgili mu alqur'ani. Kai ganji musulmi yace da yi qur'ani zalla gare ya kirista. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah yace abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Yanzu da Allah da ayoyinsa na alqur'ani kuntum kuka kasance tastahzi'una, kuke musu izgili. Yace la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda ya faɗa mu alqur'ani irin wannan kalma, Allah ce ko a duniya ko a lahira ba ku da hanzari da za ku kawo wa Allah ku kubuta. Qad kafartum ba'da imanikum. Tunda kuka yi qur'ani haka, to kun kafirta bayan kun yi imanin ku. Don haka muna gargaɗin ku a matsayin ku na musulmi, a matsayin ku na wanda Allah ya yi ku kama littafin. Yaya za ka yi ma ga littafin Allah ka ya turo don addini, ga littafin wani bawa na wanda Allah ya halitta, ka ce za ka haɗa duka iri ɗaya. To ka gaya mana fama ma'ana shirku billahi, menene ma'anar shirka da Allah. Wa uhadhdhirukum bi hadha, ina gargadin ku da wannan, maza ku kama alqur'ani. Wannan shine kiran da muka